face mask. Babiana, zaki iya? Oh, CEO da kansa. Sai da safe. It shock you, Abi, no shock you. Ku da kuke irin wa'annan abun bari in nuna miki tun ba mu da waya ba mu da wayo. See shamelessness so. Yawwa. Tsotsi bakinta. Yawwa. Bakin kazama. Ga wani bidiyon ku ƙara shakatawa da shi. Ya uwar 'yan maɗigo. Kina bidiyo sai ki ji kina karuwai da 'yan daudu. To karuwai ku cire ta daga cikin ku, 'yan daudu kuma karfi raga mata. Sai magana na biyu. Ke da gabanki yake well of doom. A Hausance shine tselan da Allah ya tsine masa, wanda duk wanda ya shiga wannan tselan he's them like for good, he's going to hell. It shock you, Abi, don't shock you. It shock you, Abi, don't shock you. Ai abin da na miki har ki mutu. Sadiya Haruna har ki mutu ba za ki rama ba. This is me zan ce miki, you're showing your stupidity. You no get level. You're a classless fool. Wallahi tallahi. Idan ba ku gani ba ku sake gani, wannan mace ce take wa mace, sai Yaddar ku ta karuwa ita ce take. Gaskiya shame on you. To ni yaushe zan tsaya ina biye miki muna wannan abin? Ke fa baki da galihu, baki da iyaye, baki da usuli. Yaushe zan tsaya ina biye miki muna wannan shirma? Ke ma da kike blue film din maɗigo. Yanzu dan Allah ko ana who they do blue film? Na we abi na you. You think say you can bully me? Me kwa. Me wey be casted German. I go give you Wata Pro Max. You never see anything. Abunda ne miki har ki mutu don uwarki don ubanki. Wallahi tallahi ba za ki rama ba. Ciwo haushin fani. Hau ce take binki. Kuma hau din nan ita za ta zama ajalinki. Abinda kika ɗebo shine zai zama ajalinki. Ki je can ki karata. Amma bidiyo 10 reply 10 'yan nan. I know they fear you. I know they fear prostitute. Can you even count your body count? Wallahi population din mazan da suka yep na tabbata sun fi population din Najeriya. Ni ko bai zai hana ni yawo da face mask. Duk wanda ya san da ke tambaya ana ce mun Babiana, why you know they put face mask? Why will I put face mask? It pay you. Wallahi Sadiya ina jin daɗi yadda kika hau kace. Kamun Allah ai ba wasa bane. Kamun Allah tsino wannan a Saudiya ta tabbata lahu a kanki. Sadiya kin hau kace. Wallahi you no get level. You no get doing. Sai na dawo. Wannan direban da ya miki aiki na wata ɗaya. Kika zo biyan shi salary kika kasa sai kika bashi, you give her your toto. You settle her with your toto. Sadiya karshen ki ya zo. Sadiya karshen ki bai yi kyau ba. I dey laugh, tear dey come out of my eye. Sadiya uwar karuwa. Kai jama'a.